A yau mutane na idan magana ake saba for remix sai DJ Kasim. DJ Kasim ka basu sauti. Zo a ganta, ware na ina kike, da makaranta ina kike, rubuta zuciya ina kike, da kyakkyawa cike nake, na baki so ki ɗaya nake, ina magance zuciyata, ta kashe nake, ma nake na kike, ikin yarda jijjiya, ni ma a ce cike nake, zuciyata da rabunta, na nake ba ke komai shi ke nan, ke sai ke. Sanki yayi mun daga ya hana ni malin saka maza su yi yar beauty faka ta wadar da basu mai ido ta wadar kalan nan ko ta wadin shigo kun sa zuciyar mazan nan ta daban ce cikin dubu a dace saura ke kadai ce ke kadai ce ni dai na dace zuciya kin sace ita ma zaki so ni ne da marayan zakin nan yayan sa mai muryan nan mafati tun mata wani nuna dan Maryama baba kun Maryama masoya masa kare mai dadin Maryama abokin Khadija jije da yar fulani nan abokin Samira da kirkin nan da kuzuwa din nan kana abokin Malara abokin Mahmud na gudin nan kana abokin Ibrahim abokin Tita zakin nan abokin Aminu Saira abokin Ismin Bai yayan ado banda ki hakuri in ganki wuri na kai ki daji biya sadakin ki wanda ya so ka so shi in ya ji ka kadi shi ni dai na tashi a wata sanyo ne shi wata kamshi na tashi da kauna ta in ganshi ba abi na bashi le a ce in tashi ta wake kadai ce ta wake kadai ce ta wan DJ Kasim, Rolex, Onyx. Baba. Kina da kawo jan baki, na daban ne kyawunki, a ina zan tattaki, in faɗi sirrin zuciya. Me kyau ke ta da man keke, na sama dan aike kallon da kyau so dan sake, so mana dan sake. Idan na zo gidan fito ni fira dole sai da sanki za da tsira zuciya tana bugu ki saurara kin gaba wasa kowa zan yi sa'insa na yarda da yau gasa na ji na gani akan sanki tomato me yasa ne din nake sanki tomato me yasa ne din nake sanki DJ Kasim nakune. Masu wanke girki tuki aiki kan dauka ya taba ki zan mishi ta kwando zan buga shi ya fito ta window my love kina da ni ba shan wuya bani da ke zan margaya na kula hannu na gana gidan ko tomato me yasa ne kin nake sanki tomato me yasa ne kin nake sanki haka ne tunanin sagar gida kin haka da ni kin tafi da ni kika ja kin gai masassara haka ne tunanin sagar gida kin haka da ni kin tafi da ni kika ja kin gai masassara. Ladies and gentlemen, go and listen to the sound of DJ Kasim. Ina ni zan sa kaina
Wannan sautin nakune masoya DJ Kasim kaɗan ƙara mana sauti. DJ Kasim nakune. Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. So yana rikita ne idan
za da juya ba yarda da kira kwana gani da dan gogona sana kira kira nana kofar gidan ku na kwana bana na ki da kowa kin jigo ba ni zuwa tadi da yan rago ni na ki ne kin jigo na ki ne kin jigo na ga soyayya da kina wani kallo na kin riga kin bijina ba ni jure ban kwana kawai dai a sa mana rana kin gara a da komai na ina ta dinki da girma na mance asali
soyayya ta kyauta na shirya zanayi miki